Bidiyon mu na yau na zo muku da wani hanyar da za ka yi monetize ɗin YouTube channel ɗinka ko da baka kai 1000 subscribers da 4000 watch hours ba. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon, zan nuna muku wani hanyar da za ka yi monetize ɗin YouTube channel ɗinka ko da baka kai 1000 subscribers da 4000 watch hours ba. Za ka iya monetize ɗin wannan YouTube channel ɗinka ka fara samun kuɗi a cikinsa cikin sauƙi. Amma kafin mu fara bidiyon, idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, kar ku manta ku yi following na page mu, ku yi liking na wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗinsa domin wasu ma da yawa su amfana. Idan kuma a YouTube kake kalla, kar ku manta da subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ku yi liking ma wannan bidiyon. Kafin mu fara bidiyon, idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, za ka zo ka danna inda aka saka alamar simo ɗin nan, za ku ga link na shi wannan website ɗin, na ajiye muku shi, ga link ɗin nan. Idan kuma baka gan shi ba, za ka iya zuwa comment section, comment na farko za ka gan shi, comment na farko za ka ga link na wannan website ɗin, so za ka taɓa ka shige shi. Idan kuma a YouTube kake kallon bidiyon, za ka samu link ɗin a ƙasa, ko kuma shi ma ka duba comment section. Sannan kar ku manta ku yi liking ma wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinsa. A sama za ku ga inda aka saka alamar follow ɗin nan, sai ku taɓa mana. Gode. So after ka shiga cikin, idan ka taɓa link ɗin da ya kai ka website ɗin mu, za ka ga ɗan ƙarin bayani game da shi wannan website ɗin. Idan ka gama, za ka ga inda aka saka alamar sign up, za ka taɓa shi. Idan ka shigo, zai kawo ka nan wajen haka. Idan ya kawo ka nan ne, wannan shi ne website ɗin. Idan ya kawo ka haka, za ka taɓa ga inda aka saka alamar sign up a saman nan, za ka danna shi domin ka buɗe account ɗinka. Gashin nan, gashin da suka saka publisher, business, free account. So za ka bar shi a wannan free account ɗin, yayi ka zo ka cike nan, ka sa name ɗinka, nan ka sa username, ka saita password ɗinka, ka sake maimaita shi, nan ka saka email ɗinka, nan ka yi retype ɗinsa, yayi ka saka country. So nan inda aka saka Fara ɗin nan kuma, kawai idan ka so za ka rubuta haka, y20 kamar yadda kuke gani. Idan baka saba ba zai wuce ba wajen, dole sai ka yi filling ɗin, so za ka saka y20 kamar yadda kuke gani, gashi nan. So za ka saka address nan, ka sake sa address ɗinka, city, state, postal code, number wayanka, date of birth ɗinka, ka gama cike, kawai ka taɓa register ɗin nan. So nan wajen kar ku manta, idan ba ku saka wannan ba zai wuce ba gaskiya, zai tsaya muku ne. To so after ka gama buɗe account ɗinka, haka za ku ga fuskansa yake, yanda kuka ga na YouTube haka yake. Gashi nan kamar yadda kake gani, kuma wannan popular wannan ne, kamar yadda kuke ga wannan bidiyon, kwata-kwata awansa 7 ne, gashi ya samu viewers 80,000 da wani abu. So haka za ku ta ganin su, ga wannan awansa 8, shi kuma ya samu viewers 600,000, ok 63,000. Ga wani nan kwana ɗaya ya samu viewers 240,000. So shi haka za ku ta ganin videos ɗin, kamar wannan shi ma haka yake, ga live, ga gaming, haka za ku gan shi. Idan ka taɓa nan wajen haka, ga wasu channels nan ma da yawa wanda suka ɗan yi featuring ɗinsu haka, gasu nan za ku gaggani. So ga nan wajen searching, ga kuma nan yadda aka saka alamar uploading ɗin nan. So aka je ka yi uploading ɗin bidiyo, to shi bidiyo da aka na ɗora, kuma shi wannan website ɗin ba kamar na YouTube ba ne. Ko da baka da subscribers ko nawa ne, kawai idan ka ɗaura bidiyon ka aka kalla, immediately ko za su fara biyan ka ne. Ga nan yadda aka saka alamar profile ɗin nan, za ka zo ka shige shi. Gashi nan da ga wannan, ga account overview, ga state and statistic and earning, my content, my channel, live streaming, accounts option. So aka zo ka shiga statistic and earning ɗin nan. So da ga duk wani wannan ɗin da kake samu, gashi nan da kana gani, ka samu kaza, ka samu kaza. So my content nan kuma za ka na ganin videos ɗin da ka ɗaura. So wannan
kasancewar sabon account ne ban ɗaura masa bidiyo ko guda ɗaya ba, amma akwai ɗayan account da nake amfani da shi wanda nake testing shi na wannan kuma mun fara samun kuɗi a cikin sama. Ga my channel nan. So haka da ka gani dai. Account overview nan za ka zo gani, cash out, estimated earning. So za ka ga duk wani total nawa ka samu a cikin wannan website ɗin. So idan da ka saita payment method ɗinka za ka zo nan, da ka taɓa za ka zo inda aka saka account option ɗin nan kamar wannan da kuke gani. In ka shige shi nan da ga duk wani information ɗin da ka saka ne. So ƙasa da ku ga inda aka saka gashin nan payment detail. So za ka zo ka taɓa wannan alama gashi nan. So wannan suke wannan ɗinsa akwai PayPal akwai kuma check. So za ka zaɓi duk wanda kake so. To gaskiya dai fi kyau ka yi amfani da PayPal. Da aka sa email ɗinka wanda kuke gani ko za ka yi danna update ɗin nan. Za ka saita payment method ɗinka wanda za su na turo maka kuɗinka ta wajen. So da ka yi amfani da wannan website ɗin ka yi monetize ɗin videos ɗinka ko da kafin YouTube su karɓi channel ɗinka. Maimakon ka zauna haka kawai da ka iya ba wai da ka sake YouTube ɗin bane, a'a da kana ɗaura bidiyon ka a YouTube kuma kana ɗaura a nan ɗin kana samun kuɗi a nan kafin YouTube su karɓi channel ɗinka. Za ka yi amfani da wannan website ɗin. So a nan bidiyon na mai zo ƙarshe, kar ku manta da follow, like and share. Mun gode.